Assalamu alaikum warahmatullahi abokanan labari barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna namijin zuma. Inda muka tsaya a littafi na 3 idan ban manta ba yayin da za mu tashi a littafi na 4. Ga a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Ƙarfe 4:30 na asubahi ya sauko daga katafaren garinsa, bakinsa ɗauke da addu'a, sanye yake da kayan bacci, riga da wando lallausa. A hankali ya dada kafafunsa a ƙasan ɗakin wanda ke mamaye da lallausar kafet kamar fadamar auduga. Hannu ya kai ya kunna hasken ɗakin. Wow! Komai a can ɗakin ya gyaru. Ta ko'ina an tsara shi irin tsarin 'yan boko. Komai na ɗakin dark and light royal blue ne. Babban gadon royal ne ɗakin wanda la zai ɗauki mutum 5 ba tare da an rasa space ba, amma ya yi cikin rashin jin daɗi a jikinsa sam ba ƙwari. Daman ba wani baccin kirki ya yi ba. Shi fa in dai ba a jikin mace zai kwanta ba baya iya bacci. Mominsa ta saba masa da kwanciya a jikinta tun yana ƙaramin. Da ya girma ne suka daina kwana ɗaki ɗaya, amma har ya kai 15 years da daddare a jikinta yake iya bacci. Ko da suka daina bacci ɗaki ɗaya, san bai iya bacci sai ya zo ɗakinta ya kwanta a jikinta kana bacci ke ɗibarsa. In ya yi bacci ne take fitar ta bar masa ɗakin ta nufa wani ɗakin. A duk kullum na rayuwarsa in zai yi bacci sai ya tuna da lallausar tulatulan ɗin ƙirjinta da yake matashi da shi. Da a ce nonuwanta masu zubewa ne da tuni ya zubar da su tas, saboda su ne matashinsa. Ya saba jin ɗuminsu, ganin su ne kawai bai taɓa yi ba a zahiri. In dai momin manyan nonuwa ne, momi ƙarshe ce. Akwai arzikin kaya alaji, ya faɗi a bayyane. Sai murmushi kawai yake. Bai taɓa kwana ya tashi ba tare da ya tunaninta ba, amma na yau tunanin ya yawaita a gare sa. Ta ko'ina sai kamshi kawai ke tashi a ɗaki. Direct bedroom ya nufa, zuciyarsa far tunani su da jikin mominsa. Ya danna kai bathroom ɗin. Shi kansa bathroom ɗin abin kallo ne. An ƙayata shi ta ko'ina. Komi na kaf toilet ɗinsa zuwa bedroom ɗinsa nan ma royal blue ne, light and dark. Gashi tsaf-tsaf. Isaac na son tsafta. Komi nasa a tsare yake irin na masu ilimi, sam baya son hargitsi. Yana son tsafta uwa uba kuma kamshi. Yana ƙaunar kamshi. Ya ginu da tsafta da kamshi ne tun a gurin mominsa. Direct bedroom ya faɗa, ya yi wanka nan da nan ya fito. Ba ɓata lokaci ɗaure da alwala. Shi sam baya daɗewa a wanka, ya fi daɗewa a shiri. Ƙugunsa ɗaure da towel royal blue sai ɗan ƙaramin light royal blue a hannunsa. Ya fito yana mai goge sumar kansa zuwa jikinsa. Ƙarasawa wardrobe ɗin kayansa wadda ta manaye bango 1.5 na ɗakin nasa. Ya buɗe ya ɗauko jallabiyarsa ash dark. Ya saka ta matuƙar yi masa kyau. Jikinsa duk santsi ya isa gaban mirror ɗinsa wanda ke cike tab da turaruka da mayuyyuka na gyaran jiki. Kai ka ce gaban mirror ɗin na mace ne. Shi fa ko mace bata kai sa son kamshi da mayukan gyaran skin ba. Irin masu ƙarawa skin laushi and glow su yake using. Cream ɗin face daban, na jiki daban, na tafin hannu daban. Ɗan gayu ne shi na las. Baka isa ka ga na ƙasu a jikinsa ba. Ya fi wata macen gayu. Ko hair cream ɗinsa sun fi kala 10. Yana son gayu. Shi yasa sometimes suke faɗa da Na'ima saboda ita ba ta son gayu. Shi kam ɗan kwalliya ne. Ita kam sai dai ta zauna sandandan ba ado ba kwaskwarima. Shi yasa ya kasa mancewa da Esther. Duk da ita ba musulma ba ce, amma ta san darajar jikinta. Akwai ta da tsaftar jiki, bai taɓa kusantar jikinta ya ji wari ba. Ita kam Na'ima sai dai in shi ya mata shaving ɗin gabanta da hamatanta, ko shaving ɗin ba ta yi. In zai ci sai ya yi mata, don shi a rayuwarsa bai so ya ga gaban mace da gashi kwata-kwata. Ya fi so ya shafa ya ji shi sumul ba ko. Kusan turaruka kala 5 ya feshe jikinsa da shi. Kanin ya isa inda aka keɓance nan yin ibadar sallah. Ya tayar raka'a 2 ya idar ya ja
carbinsa ya fara lazimi. Aizat na da ibada sosai a gurin Nabila, ya gani ya koya. In dai ibada ce ita las ce ala kulli halin ba ta taɓa yarda ta yi sakaci da ibada. Har aka kira sa saba yana lazimi. Kana ya miƙe ya ƙara fishe jikinsa da fafim ya fice zuwa masallaci da ke cikin gidan. Gidansa na da girma sosai, kai ba ka ce zaman mutum ɗaya ba ne. Bai dawo ba sai da gari ya fara haske. Kana ya dawo gidan ya sake wani wankan, ya shafa mayukan sai da ya kwashi taci minit yana shafa. Ya gyara kwantacciyar sumar kansa. Kana ya shirya cikin ɗanyar shaddar light cotton ɗinki yar shara'i, ya ɗaura ɗan ƙariran watch ɗinsa, ya ƙara rikita jikinsa da ƙamshi latest turarukansa. Ya zira haɗaɗɗun takalminsa black da ba ƙaramin kyau takalmin ya masa ba. Ya amshi launin fatar ƙafarsa ta 'yan hutu. Fitowa ya yi compound ɗin gidan riƙe da 'yar jakarsa da wayoyinsa. Sojojin da ke farfajiyar gidan suna jiran fitowarsa. Sun fi su 20, suna ganin sa suka ruga a guje har suna rigegge suka kame masa haɗe da amsar kaf abubuwan da ke hannunsa cikin girmama. Dama already sun san yau zai koma garin Kano, don haka already an shirya motocin tafiyar. Motoci 3, ɗaya tashi 2 na sojojin da ke tsaronsa. Addu'a ya yi, kana ya isa ga motarsa launin army green. Aka buɗe masa ya shiga, sil bakinsa ɗauke da addu'a. Aka mai da murfin motar aka rufe. Sojoji suka shiga nasu motocin nan da nan. Direba ya shiga ya ja motar suka fice a gida. Ma'aikatan gidan na ta yi masa addu'ar dawowa lafiya. Tafiyar 3 hours ta kai su garin Kano saboda yawan cunkoso da gyare-gyaren hanya da ake ta yi. Da normal ne 2 hours suke kawo su Kano. Kasancewa yana da ayyuka da zai yi a ofis ɗinsa, don haka direct office a Kano fara shi. Ya yi wanka, ya ɗan sha kofi, kana ya fara ayyukansa. Ba jimawa aka kira sallar azahar, ya fito zuwa masallaci. Bayan su idar da sallah ya fito suka yi kicibis da Zas. Murmushi Zas ya yi fuska dauke da mamaki. Ya ƙame masa cikin girmamawa, kana ya ce yaushe ka dawo gari? Bani da labari kwamanda ɗin 'yan iska. Aizat ya watsa masa banzan kallo, kana ya ce ban jima da dawowa ba, direct office ma aka yo da ni. Suna tafiya zuwa ofis ɗin Aizat suke magana. Oki ya ka baro mai kayan alatu? Shozat daidai suka iso ofis ɗin Aizat ɗin. Zas ya zauna a kan kujera, Aizat ma kan kujerar ya zauna yana mai duba system ɗinsa. Ya yi kamar bai ji me Zas yake cewa ba. Tsaf kuma ya ji sa, ya san me yake nufi. Wai shi nufinsa ya baro mominsa, haka Zas ke ce mata wai mai kaya alatu. Zas ya sha ganin Nabila fin a ƙirga sun suna school da Aizat, domin shi ma Zas ɗin haifaffen Katsina ne. Aiki ne ya kawo su Kano. Ya ka baro mai kayan alatu? Nonuwa raba-raba, waiwuka baja-baja. Zas ya sake maimaitawa ta sigar neman fitina. Zan ci ubanka dan kutumar ubanka da maganar mai kayan alatun ɗan iska area kawai. Aizat ya ɗago ya faɗi a fusace domin ya tsani sunan nan da Zas ke kira masa uwa da shi. Zat ya fashe da dariya ya ce banza jarababbe, kai dai ba za ka taɓa daina masifa ba. Daga tambayar ya ka baro mai kayan alatu sai ka rufe ni da jaraba. Look malam, in ka saba ganin matan banza da sigar tsikanci, kar ka sake a kan uwata. Na gaya maka uwata ba sa'arka ba ce. Kai za ka ji daɗi a ce uwarka mai kayan alatu. Ka ga malam, kar ka ƙara wallahi, ko in sa bindiga in tashi kanka dan uwarka. Aizat ya faɗi cikin faɗa. Baki buɗe Zas ya ce uban abin har ya kai ga kisan kai. Allah baka haƙuri namijin zuma. Esther ce ke kiransa da namijin zuma saboda daɗin gabansa da take ji yasa ta sa masa wannan suna. Esther ba Bahaushiya ba ce, amma ta ji Hausa kamar jakar Kano. A nan Zas ya ji ya riƙe, shi ma yake kiransa da namijin zuma. Ga zaki ga harbi. Nan ya ƙara harzuka Aizat saboda baya ƙaunar a ce masa namijin zuma. Hakan na tunasar da shi rayuwarsa da Esther ta baya, ana taro masa da kwantaccen tsumi. Tashi ka fitar min a ofis dan ɗan iska mayan mata kawai, ya faɗi murya cike da zallar bala'i kamar zai haɗe Zas. Mikiwa Zas ya yi yana narka uwar dariya kamar daman san ba sa zama inuwa ɗaya.
da sun zauna da sun yi faɗa. Ya miƙe ya nufa ƙofar ficewa daga ofis ɗin Isaac ya yi kwafa ya ce ɗan iska wanda kullum gindinsa na gaban mace. Zat ya juyo ya ce na ji ɗin in ban shiga gindin mace ba gindin namiji zan shiga. Na san dai duk haushi na rashin gindi da za ka ci ne ke ɗawainiya da kai. Yana gama faɗar haka ya fice a ofis ɗin a guje don ya kula har da ma rashin jin daɗi ke ɗawainiya da Isaac shi fa dama haka yake in bai je gindin ya dawo za su na ganewa saboda abu kaɗan sai ya yi ta masifa kaga fuskar nan baƙi ƙirin ba annashuwa. Kwafa Isaac ya yi ya ci gaba da aikin gabansa. Ba shi ya bar ofis ɗin ba sai after magrib aka dawo da shi don ƙaririn gidansa da ke cikin Nasarawa GRA. Shi sam baya zama a barak, yana da gidajensa a garuruwa da dama. Wanka ya yi ya saka ƙananan kaya na hutu kana ya sa aka yo masa take away ɗin tuwon shinkafa miyar kuka. A rayuwarsa yana son miyar kuka uba. Shi mutum ne ma'abocin son tuwon miyar kuka musamman in mominsa ta dafa kuma take feeding ɗinsa har yanzu. Wasu lokutan ita ke feeding ɗinsa da kanta in bai yi laifi ba kenan. Bai taɓa jin damuwa da tunanin kanta ba irin na wannan karan. Ko sallah zai yi yana yi yana tunaninta. Komi na rayuwarsa dole sai tunaninta ya faɗo masa. Da fari ba haka yake ji ba. Akan da gaskiya ya san dai yana tunaninta uku amma ba kamar na yau ba. Maybe ko don baka kira ta ka ji ta bane. Wata zuciyarsa ta ce da shi haka. Nan da nan ya yarda da hakan. Nema bayan ya yi sallar isha'i ya sake wanka ya shirya cikin kayan bacci na alfarma farasol ya hakimce a dan ƙaririn faransa wanda ya ji kayan alatu. Kai ka ce akwai mace a gida. Dukkan gidajensa yana da ma'aikata maza masu kula masa da gidansa. A rayuwarsa baya ƙaunar ƙazanta. Ma'aikaciya mace ce dai ba shi da ita saboda yana da tabbacin wata rana in jarabarsa ta tashi yana iya afkawa yarinyar mutane. So kula da kai ya fi bincigiya. In abin shi ya tashi wallahi san ba shi da kwanto. Dole sai ya shiga yake jin daɗi. Ko romance baya so mai tsawo tun da ya gane daɗin gindi. Lumshe idanuwansa yana mai ƙara runtsuma a kan ƙayatacciyar kujera da ke falon masu tsananin kyau da tsaruwa. Kujerun falon army green and golden lace ba ƙaramin kyau falo yayi ba. Komi perfect irin na masu kuɗi. Idanuwansa ya buɗe a kan tamfatsitsen TV da ya mamaye bangon ɗaya na falon. News yake kallo amma sam baya wani fahimta. Tunaninsa na kan wasu abubuwa da dama a rayuwarsa da mominsa. Wanda sai ya jawo irin iPhone 15s Pro Max. Yana da ƙaunar iPhone a rayuwarsa shi yasa in ta fito yake sayan. Lambar jaruma ta ya rubuta sai da ya jima yana kallon number ɗin. Yana addu'a Allah ya sa ta ɗauka. Yau ce rana ta farko da ya taɓa addu'a Allah ya sa mominsa ta ɗauki wayarsa. Ya rasa dalilin haka. Ya dial ɗin ta har kiran ya yi tsinke bata ɗauka ba. Ya ƙara dial zuciya cike da ƙosawa da zaƙuwa. Kawai muryarta yake so ya ji. Zuciyarsa duk ta zaƙu a karo na biyu ma ƙin ɗagawa ta. Ya ƙara mata kira na uku ta ƙi ɗauka. Zuciya farkunci da bai san ko na me yi ba. Ya ajiye wayar gefensa hatta launin jikinsa sai da ya canza. Ya ji komi duk ba daɗi. Duk sanyin AC da ke falon sai ya fara jin zafin damu. Tsabar takaici nan falon ya kwanta bacci sai dai ɓarawo ya ɗauke shi. Tashi ya ƙara kiranta. Ritam sa ya ɗauka. Zuciyarsa ta kuma cushewa. Koti bai sha ba ya yi wanka ya nufi ofis. Gashi yana da ayyuka da yawa haka ya wuni yana aiki time to time yana kiranta ta ƙi ɗauka. Har yamma yana ta kiranta ta ƙi ɗauka. Haka kawai yake ji kamar kansa zai kwance. Ita ɗin kawai yake so ya ji. Ya rasa dalilin hakan da daddare har 12 na dare ya kai yana kiranta sai dai ta ga kiran ya yi yawa. Ta ɗaga domin duk kiran da yake mata a kan idanuwanta kawai ba ta so ne ta ɗaga saboda ya saba mata irin haka da ta ɗauka kuma ta ji ba abin arziki ba ne. Amma sai dai ta kula kiran da yake mata a wannan karan ya yi yawa. Don haka sai ta fara tunanin anya ko lafiya. Ajiyar zuciya ya sauke jin ta ɗauki wayar. Ya ji wani daɗi a zuciyarsa wanda bai taɓa jin irinsa ba tun da ya zo duniya. Me ka da mutane da kira har cikin dare? Ciwon Nabila da ta yi magana da zazzakar muryarta.
jin muryarsa ya sauka mashi da wani irin sanyi mai sanyaya ruwan jiki. Ya sauke ajiyan zuciya 2 times a jere, ya rumshe ido ya sake buɗewa a kan kana ya ce mummy bani da lafiya wallahi. Ya faɗi a shagwaɓe kamar mai shirin fashewa mata da kuka. Ya saba mata shagwaɓa amma wannan karan sai ta ji abin ya mata gatsal kamar ba ta saba ji ba. Subhanallahi me ya same ka? Ta faɗi cikin sanyin murya saɓanin farko da ta ɗaga waya. Wani abu nake ji mara daɗi a jikina da zuciyata. Ya faɗi yana mai jin sanyi a jikinsa. Kaso 100 na abin da ke damunsa ya ragu zuwa 80 saboda muryarta kawai ya ji. Shi dai bai taɓa jin abin da yake ji ba a kanta kamar na yau. A da yana jin muryarta ba haka yake ji ba. Kamar me baby na, ba na son abin da zai dame ka please. Ba mun yi magana da kai ba akan ka daina sa damuwa a ranka. Dan Allah kai addu'a ita ce maganin komi na rayuwar duniya. Haba jarumi na. Ta faɗi tana mai jin yanayi mara daɗi a cikinta saboda ko a muryarsa ta tabbatar da wani abu na damunsa amma sai ta sha ko damuwarsa da Na'ima ce. Ajiyar zuciya kawai Isaac ke saukewa yana mai sauraron ta kawai shi kaɗai ya san me yake damunsa. Shi dai ya san ba damuwar Na'ima ba ce a wannan karo kuma bai san me ke damunsa ba. Ka ji baby na? Ta faɗi jin ya yi shiru sai dai ajiyar zuciya kawai take jiyo shi ta cikin wayar. Na ji mummy insha Allahu zan yi addu'a kima ki min please. Ya faɗi cikin sanyi. Nabila ta jinjina tabbas ya sa damuwa a ransa saboda muryarsa ta nuna alamar nadama a ciki. Duk ya yi sanyi shi da bakinsa bai mutuwa amma yau murus take jinsa ko maganar batsa babu a bakinsa. Zan yi maka kaji na mamansa amma sai ka yi min promise za ka daina sa damuwa komai a ranka. Na Allah ka dinga sanyayawa akan komai. Haƙuri fa maganin zaman duniya ne. Ta ƙara shi cikin muryar rarrashi da kwantar da hankali. Thank you, proud of you. Ni ma ina alfahari da kai na maman shi. Ka kwanta ka yi bacci ka ga time ya tafi. Dare ya yi sosai ko baka koma Kano ba ne? No na koma. Okay Allah ya bada sa'a. Ya tsare man kai gabas da yamma kudu da arewa. Amin ya Allah mummy. Sai da safe ka kwanta zuwa 3 ko 2 ka tashi ka yi sallah ka gaya wa Ubangiji damuwarka. Ni ma zan taya ka kai kukanka. Allah shi ke maganin damuwoyinmu. Isaac ya ƙara sauke ajiyar zuciya ce insha Allah. Na gode mummy na so dire. Ya ƙara shi ba dan na so ba haka kawai ya tsinci kansa da rashin son ta ajiyewar. Na gode baby na bye. Ba tare da ta jira cewarsa ba ta katse wayar. Bayan ta katse wayar ya kasa cire wayar daga kunnensa sai da wayar ta yi 5 minutes a kunnensa yana mai jin muryar tana masa gizo. Ya cire wayar daga kunnensa ya kura screen ɗin wayar da ido ya shafa screen ɗin wayar. Ta kawo haske picture ɗinta ne kan lock ɗin nasa. Tana zaune a farfajiyar hutawar gidansu. Sanye take da doguwar riga atamfa ta sha ɗaurin ture ka gatsiya yayin da ta yi murmushi har shiryarta ta bayyana. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sumar gashinta ta kwanta lullub wani irin murmushi ne ya suɓuce masa yayin da yake kallon picture ɗin nata kamar yana gabanta. Haka yake ji a zuciya da ƙwanjinsa. Kina da kyau na musamman mummy. Ya faɗi yana mai ƙara ƙureta da ido. Bai taɓa sanin tana da kyau da yawa wuce lissafinsa ba sai ya buɗe wayarsa ya shiga gallery ɗinsa ya fara duba picture ɗin da yake mata da ba tare da ta sani ba. Kaf wayoyinsa ita ce take cika masa gallery kuma duk photos ɗin da yake mata ba tare da sanin ta yake yi ba. Ita ce a kaf lock screen and home screen na kaf wayoyinsa. Sun yi faɗa da Na'ima ya fi haƙiƙa a kan haka. Ta yi ya cire ya ƙi cirewa har Hajiya mummy sai da Na'ima ta gaya mata. Hajiya mummy ta kira Isaac ta tambaye sa me yasa zai sa ƙasƙantacce a screen ɗinsa. Isaac ya yi mata banza. Nan ta rufe sa da bala'i da masifa ta ce dole sai ya cire kan picture ɗin Nabila a wayoyinsa. Cikin mulki Isaac ya ce I'm sorry Hajiya mummy. Wallahi ba zan cire ba. Ai kowa abin da yake so shi yake yi. Kuma in za ku lura
ai a matsayin uwa Momi take a gurina. Sam Hajiya Momi ba za ta iya ja da Isaac ba, da haka ta kyale sa kawai ita kanta tsoronsa take ji. Wasu lokutan sometimes da ta gansa sai ta ji zuciyarta na yawaita faɗuwa, kwarjini yake mata. Dole sai da ta ba wa Na'ima haƙuri akan hakan. Daɗin ƙarawar abin da ya ƙara dasa masu iya Nabila a ran su kenan, saboda ganin yadda Isaac ya ba ta muhimmanci fin komi na rayuwarsa. Sai da ya kai 2 AM yana duba picture ɗinta, haka kawai kallonta ke sa shi nishaɗi. Miƙewa ya yi ya nufi toilet ya ɗauro alwala ya fito. Ya fara jero sallolin dare yana yin addu'a Allah ya yaye masa abin da ke damunsa. Dan ya fi tunanin ɓoyayyen ciwo yake yi wanda shi kansa bai san ko na mene ba. Har sai da ya yi sallah asuba kana ya kwanta bacci ya firgita, ba shi ya tashi ba sai ƙarfe 9. Ya shirya ya tafi ofis ƙarfe 11. A ofis ɗin ma yau kamar jiya sai tunani kawai yake yi. Ya kira ta a waya, ya ci sa'a ta ɗauka, bugu ɗaya wuni suka yi suna waya. Har ya bar ofis ɗin a voice ɗinsa Nabila ta fara fuskantar kamar ya soma canzawa. Nutsuwar dole ta fara shigarsa.